zo a mafarki ta ce da ni ba ita ba ni. Ci gaban labarin Maryam domin na ce muku bai tike ba. Na sanya hannuna da ke Maryam to abban na ta bai kyale ba. Ashe abba na Maryam soja ne shi ban sani ba. Ya sa amin ɗauri na talala kaina a ƙasar wuyana. Mai rabo na shan duka ko babu laifi sai ya sha. An sani rami kai na kadai waje tun asuba har isha. Gaba abinci balle na sarai a ban ruwa na sha. Tabbas gamo da soja babu daɗi don za ka tsinci kanka a tsantseni. Ta ɓangaren Maryam gare ta she har yanzu da suna. Tabbas soyayya ta gaskiya Maryama ta nuna guna. Amma bana ta ya faɗi ta bar ni korai yayi guna. Ni kuma gashi suna Maryama ya riga ya shiga raina. Gashi babu damar ganin ta bare na sanar mata yadda nake ji. A ina za na ganki Maryama ko muryar kina ji. Kullum cike da tunaninki har zuciyata wata yi kurji. Abban ta ya hana ta fita ko ina wayo ciwona. Bisa can ba ni da abokai, Samir ya ce da ni kalli Maryam nan na daga kai. Nan na hange ta taho da jaka dora bisa kai. Raina cike da mamaki Maryama yau ta zo gurina. Tana isowa ta ce da ni so mu tafi mu bar gari. Na ɗauko komai da za ya sa mi rayuwa ba garari. Na ce Maryama bai kamata mi haka ba kiyo nazari. Iyaye na ki za su ji ba daɗi ki gane nufina. Daidai da ni na zo mu tafi. Na ce da ita ba za a yi hakan ba. Nan ta fashe da kuka ta ce ban zata za ka yi hakan ba. Nan ta juya ta tafi ta ce ba za ka sake gani na ba. Ba daɗewa da tafiyar ta kace da ni mota ta biye ta. Ku biyo ne labarin